Hai, muna caguwa fa. Madana ruwa min ka gare. Hai, Anya wannan. ba mai da ruwa. Yawwa. Akwai mis yawwa. Tana da ƙarfi ko? Kai gaba daya tun sabon gidan ta ta makaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ku kuma kuke anan da Allah kuke irin wannan ya bata lokacin ku anan gurin. Kuna gani masu zuwa makaranta za su wuce su bar ku anan, masu fita aiki za su je su dawo su tar da ku anan gurin. Ku karatun ma kun daina yi kawai sai dai ku zauna a ringa ba ku kaya kawai kuna ta shaye-shaye ba abin da zai kara muku. Kai ka ba mu kuɗin. Wanda suka ba ku ma ai ba san ku suke. Waye ga maka? Me yasa bai ba ƴaƴansa ba? Hakan ma non. Kai baka kishin kanka? Sosai dan bura ba ka ga fa. Yanzu akwai sardaunan matasa Suleiman Dalib yar ya fito. Yana yaki da irin wannan ababuwan da kuke fama da shi na shaye-shaye da rashin aikin yi da rashin kishin kai. Suleiman zai taimaka mana. Allah An san yanzu 'yan siyasa ne yawancin su ba sa iya taimaka wa mutane. Sai dai su ta ba mu kwayoyi muna sha muna buguwa. Ka taba ganin dan sa gurin ka taba ganin dan sa yaro ka taba ganin dan sa yaro gurin ka? Ina ban taba Ka san ganin shi? sa ba. Ban san yi ba ma. To me yasa baya ba su? Wallahi su suka sani mu dai su ba mu kayan aiki kawai mu sha mu bugu. Ba yi kake mana. Ku yi wa kanku fada. Ku yi wa kanku fada kuma ku daina wannan. Duk abin da muke yi ba sa ma ake yi ba. Maza ya to kan jura kan mu fada. Wa ma kace? Suleiman Dalib Yarga. Mai taimakon talakawa ne. Yana yaki da irin wannan abubuwan da matasa suke fama da shi na shaye-shaye. Wai ka ga mu irin wannan shi muke so. Allah duban Allah duwan ko da wannan lokaci nake ga mutum yana taimako to wallahi Allah zai taimaka masa. Saboda haka mu tayi. Ai ya saba taimakon mutane da matasa irin kuma zama su bata lokacin su. Kuma tun dai haka ne in dai haka ne za mu daina karɓar wannan kayayyakin shaye-shayen da suke. Yanzu za ka mu kunsa. Zo mu je a kai ku ya taimaka muku. Ka zama ba kai duk mu tashi kawai. Ba da mu ya soke Aje ta. mu je oga. Ba damuwa. Allah ya mana. Ka zanta kaina.